ECOWAS ta sanya ranar da za ta kai farmakin yaƙi akan sojojin ƙasar Niger. Jami'an ƙungiyar ta ECOWAS sun bayyana cewar manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar sun yanke shawara akan ranar da za su tura dakarun ko ta kwana zuwa ƙasar Niger domin yaƙar sojojin Niger da suka yi juyin mulki. Wannan sakamako yana zuwa ne bayan taron kwana biyu da ya gudana, wanda manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ɗin suka gudanar a babban birnin ƙasar Ghana wato Accra, wanda ya gudana a jiya Alhamis da kuma wannan rana ta Juma'a. Idan za ku iya tunawa mun kawo muku labarin fara gudanar da wannan taron tun a jiya Alhamis, wanda jami'an na soja yanzu haka suka tabbatar da cewar a shirye suke tsaf, umarni kawai suke jira a basu domin fara aiwatar da aikinsu. Inda jami'an suka bayyana cewar sun ɗauki wannan mataki ne biyo bayan kafiya da suka bayyana sojojin Niger sun nuna tare da ƙin ba da haɗin kai domin yin sulhu da ƙoƙarin samar da tasgaro a hanyoyin da aka bi domin yin sulhu. Haɗi da taurin kai da suka nuna. Da yake jawabi ga kafafen yaɗa labarai bayan wannan taro, kwamishinan ƙungiyar ta ECOWAS akan harkokin siyasa Abdul Fattah Musa ya ce ba za su fito su faɗa a duniya ranar da suka yanke ba saboda dabaru irin na aikin soji. Wanda ya ƙara da cewar dukkanin mambobin wannan ƙungiya da suka halarci wannan taro sun amince kan tura dakarun nasu tare da ba da kayan aiki wanda za su shiga zuwa ƙasar Nijar. Duka dai domin ganin an tirsasa waɗancan sojoji na ƙasar Nijar da suka yi juyin mulki da su miƙa mulkin zuwa ga hannun farar hula a ƙasar. Sai dai kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙara da cewar har kawo wannan lokaci ƙofar ta a buɗe take domin samun sulhu, kazalika a shirye take da tura bataliya zuwa ƙasar Nijar ɗin da tattaunawa akan hanyoyin da za a biyo domin sulhu. Zuwa wannan lokaci dai Muhammad Bazoum tare da iyalansa suna rike a hannun sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, tun bayan hamɓarar da shi daga kan kujerar karagal mulki na shugabancin ƙasar wanda sojoji suka yi, inda daga bisani Abdurrahmani Chani wanda shine jagoran wannan al'amari ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soji. Idan za ku iya tunawa a baya-bayan nan dai an so a samu sasanci a tsakani da sulhu bayan tura ƙungiyar addinin Musulunci daga Najeriya zuwa ƙasar Nijar inda suka gana da Abdurrahmani Chani, wanda daga bisani kuma sojojin na Nijar suka yi ikirarin cewar bayan duka wannan su tattara hujjoji da za su gurfanar da Muhammad Bazoum a gaban kotu a bisa zarginsa da cin amanar ƙasar da kuma yi mata zagon ƙasa. Sai dai koya kuka kalli wannan mataki da shiri na ƙungiyar ta ECOWAS? Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku tare da tafka muhawara a tsakani.